Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri da yau za mu ga rayuwar babban sahabin nan wato Zubair ibn Awwam. Shi ma ɗaya daga cikin wanda aka yi wa alƙawarin aljanna, wanda ake wa lakani da hawari Rasulullah, jarumi da bashi da tsoro, kuma ƙarfin imaninsa da kuma ƙarfin zuciyarsa yasa ya zama babban jarumi. Zubair ya karbi musulunci tun yana karami, kamar shekara 12 zuwa 16 haka, kuma shine mutum na farko da ya fara zare makami domin kare annabi duk da karancin shekarunsa a lokacin. Ya kasance jajirtaccen jarumi a kusan dukkan yakuna da yayi. A yakin Badar da Uhud da dukkan sauran yakuna ya kasance mutum ne da bashi da tsoro, musamman wurin yin fada na ɗai da ɗai ko gaba da gaba. A yakin Khaibar ya tsallake ganuwan garin, ya shiga ya faɗa da sojojin. Da Fatu Makka yana daga cikin jagororin da aka shiga Makka. A yakin Hunain ya taka rawa na musamman, inda ɓangarensa sun ba da gudunmawa sosai wurin juya akalan yakin. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Zubair ya ci gaba da nuna jarumta a yakuna da yawa, duk da cewa shi ba babban jagora bane kamar su Khalid su Sa'ad, amma ya kasance shugaba ne na rundunar sojojin dawaki, inda ya ba da gudunmawa sosai a yakuna daban-daban kamar su yakunan Ridda da Yamama da Yarmouk da yakunan yankin Syria, kuma har ila yau ya juya ya dawo Misra wurin Amr ibn As, inda ya samu nasarar tsallaka ganuwar Ruma suka ci nasara a yakin. Rayuwar Zubair cike take da jajircewa da kuma sadaukarwa ga tafarkin Allah. Kullum yana kan gaba kuma yana ƙarfafa tawagarsa. Ya yi yaƙi a kusan duk wata runduna ta musulunci, wanda suke gabar da wanda suke arewa da kuma wanda suke sansanin Misra, duka ya yaƙi tare da su, wanda yake nuna mana jaruntansa. A wannan wata na Ramadan, yayin da muke ƙarfafa imaninmu kuma muke jure wahalhalu, mu tuna da Zubair, jagora wanda jarumta da imani ya sa shi kare gaskiya duk da hatsari da ke cikin hakan. Allah ya yarda da shi, ya ba mu jarumta da gaskiya irin nashi. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.